mai gida ni fa na ga da wannan yawa cewa wancan da nake. Me ya faru? Na kai ka gidan mahaukata ka duba ma na kai ka asibiti ka yi dubiya. Na garje wannan yawa cewa wancan da nake da. A gida kawai ka dauki kudi na ka ba tun karfe 6 muke tare da gashi da. Me gida wannan abun arziki da muka fara da kai tun ɗazu da kake yawo sai yanzu nan nawa ne kuɗin ka? Nawa ne ka ba kana da akan nan ba kawo akan nan ba. Ba ka da akan nan ba ma'ana. Ni sauko. Za abin da za a yi mu ba matsiyata bane ka gane mu ba matsiyata bane yanzu abin da za a yi ga 200 kawo dauki naira 50 ka kawo 150 Ina kawai ka bani kuɗi. ha Kai malam ya zaka je mu kallon gida. Yau ka zo ka ci mun mutane. Ba ka lakin alheri ka je mu je dubiya mu je. Kai ba ka yau ka mutane amma ka san ko ni waye sake mishi kallon gida na ce kana nawa ne kudin naka ba an baka ba to me ya rage kuma Da aka yi mai gida. me faru Ya duk safan da sai kan cikin safan da na fara ba ne ba. malam lafiya ka zo ka rike ni ya ku menene ya aka me faru Ya tun karfe 6 da safan da nake tawo da shi. Ka sha karfe 6 da amma wannan ya dauki naira. da ban ƙarya ne kudin nan gaskiya wa yaran mutane su yi ba su da kudi kai kuma waye da Allah ne gida mu je na ba ku kuma kan kare ban kada ma wala da kanka ya ku da Allah ku daina irin wannan ku je wannan sai na ba ku ranka ba shi dan wahala ko akan nan ba ma ba su kudin naka sa yawo ba ku san mutuncin kanku ba David Allah zo mu ce nawa ne litan man da baba ya ce in aka sayar maka da shi naira 50 an cuce ka nawa ne litan man zo mu ce David Allah zo mu ce